sabilillahi gari gaba ɗaya ya cuta ka fita leburancin ma ba zai samu ba. Yanzu tsakani da Allah jiya bure muka taya daki da na dauki sabulun tsohuwan nan da samu na wanke yan kayan nan. Ha ba gari kaman babu yan siyasa. Samu mai dauka na wanki da guga in ban yi ba in mutu. Ha ba aikin da suke daukan ma ku shawo ku. To ka fita da fatanyan ka har karfe 7 baka samu mai daukan ka ba. Fi sabil ya ake so mu na gwarin kwakin ma ya fi karfin mu. To yanzu ya za a yi batun ya za a yi mutum ya samu aikin nan ne da Allah. Assalamu alaikum. Amin alaikum. Mutum yana yayin. Lafiya kalafa ya garin da. Ayyuka gaba ɗaya sun mana tsada. Fi sabilillahi kaman bamu da yan siyasa a gari. Abun ai sai hankali ne wallahi da yan kudin ne ko mutum da makaranta ma wallahi mutum da wani sana'an ma da ya kama wallahi. Mutum ya je ya gama shan wahala. Kai waya ga kai ba ku da labarin irin alkairan da mai girma dan Rimi yake a cikin garin nan? Wannan gidan wuta da kuke gani na bayan tashan nan dan Rimin nan shi ya kawo shi. Kai kama ma bai ma tsaya iya nan ba, kama daga rostom daga police, custom, immigration duk shi yake taimakawa iyaye kannenmu da kuma yayunmu matasa yake sama musu aiki. Kai fi sabilillahi ai haba ai mu ba mu da labari ina gaya ma. To bai tsaya iya wannan ba. Kuna labarin makarantar nan na NIT school da ke hanyar GRA? Muna da labarin wannan. To yanzu hakan nan mai girma dan Rimi yana ta kokarin yanda zai sama matasa aiki a wannan gurin aikin hannu. Fi sabilillahi ai da ya taimake mu ai fi sabilillahi a garin nan duka wannan abubuwan wannan makarantar na NIT school da ke kan hanyar GRA suna koyarwa matasa yadda za su koyi sana'an hannu a cikin sauki kuma yanzu hakan nan mai girma dan Rimi yana kokarin yadda zai dauki matasa domin su je su koyi wannan aikin. Fi sabilillahi ba an ce baya shigowa gari ba? Yana shigowa mana ai yanzu hakan ina labarin yau ma ya shigo garin nan. Habari to ba ya kamata ai mu je mu same shi mu to ba damuwa za mu iya zuwa in kawo mu bi ta nan.